Jama muje sarkin yaƙi dakta kalma mazarata. Dakta Mustapha Inuwa jagora mai halin girma. Shamsanti ya sami ma waƙar kaga ta nan ta zo. Dakta Mustapha Inuwa jangwarzo. Har makiya ba su kai ka suna ba. Maganar ilimi gadon shi ne kaiwa. Fanni na sarauta ba abun boyewa. Dakta Mustapha ka zama indararo. Garaba gari da magewa zaki firgita arina. Dakta Mustapha baka da soyawa. Na dauri sun san sunanka, na yanzu su ma sun san ka. Malamin siyasar kasa da kake su zo gaban ka su dai doka. Mai martaba da nagarta, mai arziki da zumunta. Ilyasu ne sarkin waƙar Shamsanti ke gaida aka. Mai kwarjini ɗan Nuhu, Shamsanti magajin baba. Sarautar ga kai za ka yi gadon ta ko su so ko ba sa so. Dakta Mustapha Inuwa ja mu je mu rocin dutse. Mai haƙar kasai ya shirya tun da rabu ne gatanka. Shamsiri madai ta mukar da dubu shi ne ce na yi mawaka. Dakta Mustapha Inuwa a gaida bawan Allah. Dakta Mustapha Inuwa ja mu je mu rocin dutse. Mai haƙar kasai ya shirya tun da rabu ne gatanka. Shamsiri madai ta mukar da dubu shi ne ya ce mi mawaka. Dakta Mustapha Inuwa a gaida bawan Allah. Dakta Mustapha Inuwa ja mu je mu rocin dutse. Mai haƙar kasai ya shirya tun da rabu ne gatanka. Shamsiri madai ta mukar da dubu shi ne ya ce mi mawaka. Dakta Mustapha Inuwa a gaida bawan Allah. Farko da sunan Allah wanda ya yi dare ya yi rana. Sarkin da ya yi ummi abdi ya kyautatan surata. Na yi salati a gurin manzo Habibu nurin nuri. Annabi Muhammadu wanda bin sa ne hanyar tsira. Har hali da sahabbai za na sa a wannan wakar. Sahabbai masoya manzo auliya una sanyawa. Allah tsare Shamsiyar da mai gidansa wato dakta. Farin jini kun al'umma tausayi ya zamto gado. Dakta Mustapha Inuwa ja mu je mu rocin dutse. Mai haƙar kasai ya shirya tun da rabu ne gatanka. Shamsiri madai ta mukar da dubu shi ne ya ce mi mawaka. Dakta Mustapha Inuwa a gaida bawan Allah. Da sallamar musulunci gani yau gidan da kare. Dakta Mustapha Inuwa gaida kai mu rocin dutse. Ka riga da ka rike Allah da nabiyu manzan Allah. Dakta Mustapha Inuwa kamar ka sai dai Allah. Dakta Mustapha Inuwa ko na goya ya shaida ka. Jirgin sama kake dakta don kumatan sare ta sanka. Na shaida allura karfe ce gida-gida ka sunan duko. Tafiyar ka ita ce tsari ko waki ka sai ya tabe. Dakta Mustapha Inuwa ja mu je mu rocin dutse. Mai haƙar ka sai ya shirya tun da rabu ne gatanka. Shamsiri madai ta mukar da dubu shi ne ya ce mi mawaka. Dakta Mustapha Inuwa a gaida bawan Allah. Farin jini daga Allah ko magauta masu shaida. Dakta Mustapha Inuwa ga mu nan a bakin fadarka. Salamu alaikum gani gidanka baba kofar fada. Kamar izini mu shigo dan shinsu ne ya ce mu yi baka. Tausayi da kaunar jama'a gare ka an yo shaida. Gida gida ka sanan dogo
kake da ka takuwar raɓe ka sai ya lasa abi ka ba a huta don kure ka ba dai yaro da Mustapha inna waja muje murojin dutse mai haƙar ka sai ya shirya tun da rabu ne gatanta shamsiri mada ya tamkar da dubu shi ne ya ce mi ma waka da Mustapha innuwa a gaida bawan Allah shuri kake tudun Allah mai baje ka bai shirya ba shiru shirin ga daban tsoro an Aisha gaba da yi baba sararin sama kake da ka tabaro ka ba za su iya ba allura na ce karfe ce na fada ba za su musa ba kudiddifin barkono ko shige ka ba zai koma ba duk wanda baya san dakta mu wajen mu ba zai daraja ba Dr. Mustapha inuwa kai farin hali gado kai dan Aisha jirgin tsira daga muna cikin tafiyar ka Dr. Mustapha inna waja muje murojin dutse mai haƙar ka sai ya shirya tun da rabu ne gatanta shamsiri mada ya tamkar da dubu shi ne ya ce mi ma waka Dr. Mustapha innuwa a gaida bawan Allah to gafira ka nono sai ku zo muke ai damuwa mai haƙuri zai dafa dutse har ya kwashe da hadin romo ga amarya ga ango Allah kai mu ranar kawowa kamo a kan tafiyan dakta mun riga da mun na daga mu masu bin ka koda sun tafi babagun ka dole su komowa kana da kishin jama'a sannan ba za ka so a yi cuta ba na dauri sun san sunanka na yanzu su ma sun san ka malamin siyasar ka tuna kake su zo gaban ka su duka da Mustapha inna waja muje murojin dutse mai haƙar ka sai ya shirya tun da rabu ne gatanta shamsiri mada ya tamkar da dubu shi ne ya ce mi ma waka da Mustapha innuwa a gaida bawan Allah ubangida masu gida a barka sai dai Allah kai ka ba su so ku su ba mu hoto abin gama sha Allah jirgin tsira kake da ka riga da kai ka lula ka riga da ka rike Allah ka sha tabara har laula abe ka ba a dace makiyanka sai si kwalla Dr. Mustapha jagora ne bin ka babu kila wakala mai martaba da nagarta mai arziki da zubunta Ilyasu ne sarkin waƙar Shamsa an take gaida aka Dr. Mustapha inna waja muje murojin dutse mai haƙar ka sai ya shirya tun da rabu ne gatanta shamsiri mada ya tamkar da dubu shi ne ya ce mi ma waka Dr. Mustapha innuwa a gaida bawan Allah mai kamar zuwa kan aika Shamsa an tuka tare haki Shamsa an tuka zama mali mai bako ramo har tabki daminar alkairi ta sauka sai mu je sa taki Shamsa an tiri ma dan yari man koki Shamsa an inuwa gatan mutan gida har daki Shamsa an taba ka mugunta mun gaida kai ya saraki mai kwarjini dan Nuhu Shamsa an magajin bawa sarautar ga kai za ka yi gadon ta ko su so ko ba sa so Dr. Mustapha inna waja muje murojin dutse mai haƙar ka sai ya shirya tun da rabu ne gatanta shamsiri mada ya tamkar da dubu shi ne ya ce mi ma waka Dr. Mustapha innuwa a gaida bawan Allah Dr. Mustapha inuwa rabbana ya ƙara tsare ka Dr. Mustapha innuwa rabbana ya ƙara tsare ka Dr. Mustapha inuwa rabbana ya ƙara azurta ka Dr. Mustapha innuwa rabbana ya ƙara azurta ka Ubangida
masu gida Allah ya kara mutuncinka. Tawassuli da sunan Allah ne yau a baitin waƙarka. Ya hayyu ya qayyumu ya zal jalal wal ikrami, Allah ka kare dakta da shi da duk zuri'arsa. Dakta Mustapha inna waja muje marocin dutse, mai haƙar ka sai ya shirya tun da rabu ne gatanta. Shamsiri mada ya tamkar da dubu shi ne ya ce mai mawaka. Dakta Mustapha innuwa a kai da bawan Allah. Dakta Mustapha innuwa ka zama ruwa raya shuka. Baba ka zamta rago da daba uban da za ya tare ka. Sanni daktan daktoci cikin suka zama dirka. Baya sai zagin ka daga fito su fara baka. Baban mai kwan Allah sanni labule sirrin daka. Kuta da baya ka da ya tamkar da gonan shafin dun. A ilimi kafi su, a siyasar ma kafi su, a sarautar ma kafi su, ake batun kuɗi jan zaki. Dakta Mustapha inna wada muje marocin dutse, mai haƙar ka sai ya shirya tun da rabu ne gatanta. Shamsiri mada ya tamkar da dubu shi ne ya ce mai mawaka. Dakta Mustapha innuwa a kai da bawan Allah. Ilyasu mai waka yau nan nake shirin da sa'aya. Faraniya kake dakta an fada kwari ya kalaya. Hajiya ummi mai waka har da ke a baitin jagaya. Tunda dai wakan dakta ne kaga babu ni ba jahiya. Shamsiyari maya ce ummi karki damu zai turo sako. Kaji mai fada ya cika dan nuhu kuke kai daidai gayya. Wakar ga wakar dakta ce, allura kwarai karfe ce. Yau dakta ake ta kwatance kaf kasan na yau babu irinsa. Dakta Mustapha inna wada muje marocin dutse, mai haƙar ka sai ya shirya tun da rabu ne gatanta. Shamsiri mada ya tamkar da dubu shi ne ya ce mai mawaka. Dakta Mustapha innuwa a kai da bawan Allah. Ilyasu mai waka yau nan nake shirin da sa'aya. Faraniya kake dakta an fada kwari ya kalaya. Hajiya ummi mai waka har da ke a baitin jagaya. Tunda dai wakan dakta ne kaga babu ni ba jahiya. Shamsiyari maya ce ummi karki damu zai turo sako. Kaji mai fada ya cika dan nuhu kuke kai daidai gayya. Wakar ga wakar dakta ce, allura kwarai karfe ce. Yau dakta ake ta kwatance kaf kasan na yau babu irinsa. Dakta Mustapha inna wada muje marocin dutse, mai haƙar ka sai ya shirya tun da rabu ne gatanta. Shamsiri mada ya tamkar da dubu shi ne ya ce mai mawaka. Dakta Mustapha innuwa a kai da bawan Allah. Dakta Mustapha innuwa ja muje murocin dutse, Mai haƙar ka sai ya shirya tun da rabu ne gatanta. Shamsiri madai tamkar da dubu shi ne ce na yi mawaka. Dakta Mustapha innuwa a kai da bawan Allah. Dakta Mustapha innuwa da muje marocin dutse, Mai haƙar ka sai ya shirya tun da rabu ne gatanka. Shamsiri mada ya tamkar da dubu shi ne ya ce mai mawaka. Dakta Mustapha innuwa a gaida bawan Allah.